la la. La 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 la. La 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 la. Ni ba zan gajiya ba, Abuja za ya je nema. Na baki labari na ne domin ki tuna da soyayya. Yadda nake son ki a raina yayi kaɗan baki ya biya. Abinda na ce ki saurara gaskiya ne ba ƙarya. Babu gudu ba ta baya, ki gane cewa na shirya. Sabo turken wawa yasa na biyo ki ba gajiya. Na ce ke ce ta ɗaya cikin mata, haka na bayyana. Na faɗa wa abokina ya ce haƙuri so ya faskara. Ban ji bani sam-sam, me yin so baya jinkira. So ya yi min yawa, ya sa zuciya ta tunzura. Wayyo to me fuska biyu, daɗi da wuya mu ankara. Na yarda da wannan, ni ma zan ɗauki ƙaddara. Kai tuni na dace, Abuja na haɗu da Amina. Bani so banki Amina, Abuja na zo banki Amina. Na ta kewar ki Amina, yanzu na banki Amina. Kar ki manta da alƙawari, mun haɗu da ke cikin mota. Sani ziyara Kaduna, ashe rabon so zai gifta. Mun zauna guri ɗaya cikin motar kokin manta. Zaman lokaci ɗaya muka shaku da ke haka 'yan mata. Mun yi musayar nambar waya, hakan ya inganta. Kwana biyu da yin hakan na rasa wayata a Kaduna. Na ƙara ziyarata na dawo ta Daba birni na. Kuma na yi swafin na rasa duk nambobina. Gasan kiyayyawa ya mamaye tunanina. Kin ban adireshi Abuja na biyo muradina. Yaushe rabonmu da ke a zuciya da ke nake kwana. Yau ga mu a tare, hakan ne cikar muradina. Bani so banki Amina, Abuja na zo banki Amina. Ina ta kewar ki Amina, yanzu na banki Amina. Masarauta ta zuciyata, ki hau kujera ki sa kambu. Tantabara ta fara ɗaya, kin fi baƙaƙe guda dubu. Soyayya gaskiya ce, me yi kar ku ga yayi aibu. Na gode Allah, Al'ahadu shi ya san gaibu. Da ba soyayya tsakanin mu tausayi babu. So me haɗa dangi biyu su zam 'yan uwan juna. Ya zan bayyana daɗin ganin ki na gaji na kasa. Kin sani dausayin masoya, daɗi bakinsa. Wanda rai yayi wa daɗi, me shi ne ƙarshen amsa. Ki bani soyayya, biyan sadaki ne fansa. Me kyau da murmushi, mu ɗau hakan nesa ta yi kusa. Maƙurar farin ciki, mu rayu da ke kin ji Amina. Amina, Amina, Amina Abuja.